A wannan bidiyon namu na yau zan nuna muku yadda za ku haɗa sabulun gyaran jiki. Wannan sabulun zai sa fatan ki yayi haske ya washe, amma ba za ki fari irin na masu bleaching ba. To sai ku kasance da ni har zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ganin yadda za mu haɗa wannan sabulun da irin kayan haɗin da za mu yi amfani da wajen haɗa wannan sabulun. Da farko abin da za mu yi amfani da idan za mu haɗa wannan sabulun namu shine za mu nemi flower rose. Wannan shine rose flower, kun ga irin bud ɗin ne yadda yake fitowa da sama kafin ya ainihin buɗe. Irin shi ne muke samu a garin nan, amma idan kin samu wanda ya buɗe ɗin za ki iya amfani da shi. Wannan flower rose ɗin yana da amfani sosai wajen gyaran jiki, domin ana amfani da shi wajen kamar magance damoji wanda ake kira da wrinkles. Yana kuma anti-aging, yana kuma ainihin magance dattin saman fata wanda ake amfani da wajen yin scrub kenan. Yanzu bayan mun nemi wannan rose namu, abu na gaba shine sai mu daka shi. Bayan mun daka za mu tankaɗe ainihin wanda yake da laushin, da shi za mu yi amfani. Shi ma wannan dusan na sama da muka tankaɗe ba wai za mu zubar ba ne, yana da amfani sosai. Za mu ajiye shi, idan kin tashi za ki haɗa scrub ɗinki za ki iya amfani da shi wajen ainihin haɗawa. Insha Allah a nan gaba zan koya muku yadda za ku haɗa wasu kalolin scrub ɗin. A baya na koya muku wasu, to insha Allah a nan gaba ma zan koya muku yadda ake haɗa wasu kalolin. To yanzu bayan mun gama daka rose ɗinmu mun tankaɗe, abu na gaba shine za mu ɗauko sabulun mu da za mu yi amfani da. Sabulun Ghana shi za mu yi amfani da a matsayin base ɗinmu, saboda haka wannan shine sabulun Ghana da zan yi amfani da. Wannan ƙaramin awo ne, za a cire shi cikin takardar shi, sannan sai a yi amfani da turmi a daka inda zai zama gari, ko kuma a yi amfani da irin wannan abin da nake amfani da wajen gutsarawa. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos dina da zarar na ɗora su. Bayan mun gama gutsutsura sabulun mu, abu na gaba shine za mu yi amfani da wannan sabulun. Wannan sabulun glutathione ne, shi ma ana amfani da shi wajen gyaran jiki. Shi glutathione sinadari ne da yake ainihin gyara fata sosai, domin yana goge wa mutum fata, ya ƙara wa mutum haske, wato ainihin fatar ki da take ƙasa wadda rana bata dishashe ba, wato ya zama ya fito yanda ya kamata. To shi ma wannan sabulun za mu sa abin yayyankawa mu yayyanka. Idan kina so za ki iya amfani da turban maki daka, ko kuma ki yayyanka da wuka. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos dina da zarar na ɗora su. Wannan shine rose ɗin da na nuna muku daga farkon bidiyon nan. Shine na daka na nuna muku, na kuma tankaɗe. To yanzu garin ne wannan zan zuba shi ma a cikin wannan haɗi na sabulun namu. Wannan shine majigi, za mu yi amfani da shi. Shi ma kun san majigi kamar yadda na yi bayani a videos ɗina na baya.
Ana amfani da majigi wajen gyaran jiki, shi ma ana samar da shi ne daga sassaƙen bishiya. Ana kuma amfani da shi wajen gyaran jiki sosai, ana amfani da zallan shi, ana kuma haɗa shi cikin sabulu ko kuma scrub domin ainihin gyaran fata. Shi ma majigin za mu daka, bayan mun daka sai a juye shi a cikin haɗin sabulunmu. Wannan ana kiran shi da anti-pimple ball, shi ma ana amfani da shi wajen magance ƙurarrajin jiki kamar su pimples ko kuma ƙyasbi da sauran matsalolin fata. Shi ma za mu yanyanka shi ko mu gutsura shi mu saka a cikin ainihin wannan haɗin sabulun namu. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗora su. To yanzu kuma za a mu zuba kurkur ɗinmu. Bayan mun sa kurkur ɗinmu sai mu jujjuya yadda garukan gaba ɗaya za su haɗe. Ga masu sha'awar shiga group ɗinmu na gyaran jiki, kuna iya searching a Facebook Rahhaj D.I.Y gyaran jiki da sana'o'in hannu domin kuma ku yi joining. Wannan group na mata zalla ne, so maza banda ku. Bayan wannan abubuwan da za mu sake zubawa shine za mu zuba vitamin C ɗinmu, za mu zuba glycerin, sai kuma oils ɗin da za mu yi amfani da, za a sa grapeseed oil, za a sa man zaitun, almond oil, sai kuma orange oil. Bayan an sassaka wayannan mayuka sai a sake juyawa, sannan kuma sai a zuba distilled water tare da rose water a juya. Idan baki da distilled water za ki iya amfani da spring water. Idan baki da shi za ki iya amfani da ruwa wanda kika tafasa kika gyara, za a bar shi sai ya huce sannan sai a yi amfani da shi. Bayan an zuba za a ci gaba da juyawa har sai ainihin sun haɗe jikinsu, sannan sai a kuma juye shi cikin turmi. Idan da yawa za ki sa a babban turmi ki juya ki daka sosai yanda zai ainihin haɗe. Idan kuma kina da irin katon muciyan nan za ki yi amfani da aroba ki, idan da yawa za ki kenan sai ki sa muciya ki ainihin tuƙe har ya ainihin haɗe. To bayan kin zuzzuba kin juya abinki ya haɗe, abu na gaba shine don kin gama wannan za ki ajiye sabulunki ki bar shi ya yi kwana ɗaya ko kuma 24 hours, sannan sai ki ainihin kwashe ki zuba a mazubinki. Yau wato akwai abin da nake so in gaya muku cewa shine idan kina so sabulunki ya zamana yayi laushi, za ku gan shi yana irin wannan danƙon, to wannan za ki zuba ruwa isasshe. Za ki ga a farko kamar ruwan yayi yawa, to babu damuwa, an aka bar shi ya kwana za a ga kamar yana ɗan kumburwa haka, zai haɗe jikin shi, zai kuma zamana ya kame. To idan kina so ki zuba a roba ne, shine za ki ba shi ruwa sosai, amma idan kina so ki yi shi ne ka da ɗan ƙarfi,
kamar wanda kuke gani. Wannan wanda na yi zai zama za ki saka ruwa kaɗan ne. Shi sirrin irin wannan sabulun shine baya narkewa da wuri. Akwai waɗanda ba su da containers ɗin da za su zuzzuba, to idan suka yi shi da ruwa za ku ga yana narkewa, da an saka ruwa nan da nan zai narke. Amma in kina so abinki ya jima ya yi miki auki, to sai ki ɗan shi da ruwa kaɗan yanda zai dunkule. Ki samu mazubinki ki sa, kamar irin wannan mazubin sai ki ainihin zuba. To bayan duka wayannan da ake yi, akwai kuma garukan sirrika da kuma wasu sirrika da ake sawa. Kowace mai gyaran jiki tana da irin nata sirrikan. Wannan irin nawa sirrikan ne, kar ku manta. Kamar kullum ina gaya muku, kuna iya sayan littafi na ebook ko kuma ku yi joining din training ɗinmu da muke yi na gyaran jiki domin sanin wayannan sirrika da ma yanda za ku haɗa sabulunku yanda zai bambanta da na saura. To yanzu ina zuba wayannan sirrika nawa. Bayan na zuba, zan ƙara barin shi zai kwana kafin za a fara amfani da shi, saboda ya ainihin narke ya kuma haɗe, ya zamana ya haɗe cikin shi gaba ɗaya. Idan ana so a yi shi da ruwa kamar yadda na faɗa muku, za ku ƙara rose water ɗinku ko kuma distill water yadda zai zamana ya ainihin wannan laushi. A buga shi sosai kafin sai a juye a kwantena. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan an gani kuma za a gwada. Idan ana da sha'awan koya muku wani abu, kuna iya gaya min a ƙasan comment box ɗin nan, ne kuma da zarar na gani. Idan kuma na iya, zan yi ƙoƙari na kawo muku yanda ake yi. Idan kuna neman ƙarin bayani ko wasu tambayoyi, kuna iya ajiyewa a ƙasan comment box ɗin nan. Da zarar na gani, insha Allah zan ba ku amsa. To na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon.